Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Isa Abdullahi kuma a yau za mu bayani ne akan wani application mai matuƙar amfani da muhimmanci da duk wanda yake amfani da wayarsa, musamman masu amfani da Android phones da kuma sauran wasu smartphones dai. Wannan application ɗin kusan ba ɓoyayyen application ba ne, kamar yadda kuke gani a screen za ku ga an sa maps. A da dai ana kiran shi da Google Maps wanda kan zamto a rubuce, amma duk da dai cire Google ɗin ya zamto Maps, da recent updates da ake samu still dai bai fitar da shi akan matsayin cewa app bane na Google. Shi Google Maps wato service ne wanda su Google ke bayarwa na taswirar yanar gizo domin ya bada bayanin wuri ko yanki ga wanda yake amfani da wannan application din. Shi ne taswira, na ce taswira mun riga mun san me taswira, amma ma'ana maps kenan. Ma'ana kai ne ko ke ce za ki amfani da wannan application din domin ƙarin bayani na kina neman wuri, ana neman wuri da unguwa da layi da titi, duka wannan shine amfanin Google Maps, ya baka direction na waje, ina za ka je ko ina za ki je. Mutum misali ya ɓata wani waje, to wannan application ɗin yana taimakawa sosai da sosai wajen samar da wannan bayanin. To shi Google Maps ɗin nan ya yake aiki? Yana amfani da hotunan tauraron ɗan adam ne wanda ake ce masa satellites kenan, wanda suke a wajen duniya, wanda suke revolving, suke ma'ana yi wa duniyar mu dawafi, suna ɗaukar hotuna da gurare daban-daban na duniya. Wannan satellites sun kasu kashi-kashi, ba ina so mu shiga zurfi ba ne akan wannan aspect, amma dai mu san cewa yanda yake samun waɗannan hotuna yana amfani da tauraron ɗan adam ne wanda ake cewa satellites suke ɗaukan waɗannan hotuna. Bayan amfani da wannan tauraron ɗan adam ɗin, sai ɗauki hotunan wurare ko irin su street map view, wato taswirorin titi kenan, wanda za ka ga ka ɗauki titi da sauran bayanai don samar da kwatance da bayanai game da gurare a duniya ma baki ɗaya, ba ma Najeriya. Wannan kenan. Sannan menene amfanin Google Maps? Amfanin Google Maps na farko dai for navigation, neman wuri, ƙarin bayani, kana neman wuri, kina neman wani waje, unguwa, layi ne ya ɓace miki, sai ki search na wannan wajen. Restaurant kake nema, ba ne wajen shakatawa, wajen cin abinci da sauransu, yana taimakawa wajen navigation, ma'ana mutum ya san wurin, ya nuna mai inda wurin yake. Sai abu na biyu, location sharing. Kamar yadda a WhatsApp akwai location sharing, za ka iya sharing location ɗinka. Misali ina Kaduna, wanda yake Kaduna muna wata unguwa, misali let's say unguwar Rini, so yana so ya san inda nake, sai in mai share location ɗina, ma'ana sai ya ga inda nake. Sa'annan amfanin Google na gaba shine business listings. Business listing shine kana da shago, kina da shago, ba ki amfani da Google wajen sanar ma al'umma cewa ga inda shagon ka yake. Misali na zo unguwar Rini ko na zo Tudun Wada a nan Kaduna, ina neman wani shago. So in na san sunan shagon ka, ban san a wani wuri yake ba, da zarar na saka sunan wannan shagon zai nuna min ga inda unguwar take, ga layin da nake. In fact in ma a kafa ne, approximately minti nawa zai kai ni wajen. Abu na gaba, street view, yana ba da hoton wuri ga baki ɗaya, ba ma sai kai amfani da maps ɗin ba kai tsaye. Wani maybe ba zai iya karanta menene wannan ba, menene wannan, amma zai ɗauko maka real hoton layin unguwa gabaki ɗaya ma zoom, sai za ka yi zoom ka duba ka ga yadda yake. Insha Allah duka a wannan videos ɗin masu zuwa za mu ga yadda ake yi. Sai amfanin shi na gaba, distance and area measurement. Da Google za ka yi amfani ka nemi awon gidan da kake, a square meters ne, inch ne, duka insha Allah za mu gani a subsequent videos da zaran yi. Sannan yana taimakawa wajen traffic updates, musamman ƙasashen turawa. Nan ba mu cika amfani da shi ba, amma dai kan nuna traffic update, ya nuna maka okay akwai traffic a wani waje, don haka in ka je ka canjin hanya da sauransu. Wannan kenan an daga cikin amfanin Google Maps kenan. Yanzu za mu shiga ciki domin mu yi bayanin yanda yake, insha Allah. Nan zaran ka yi downloading din shi daga App Store, yana zuwa English, mafi yawancin wuri suna zuwa da shi.
now sai mu danna maps. Nan gashi ya buɗe mana, wannan shine interface na Google Maps. Gashi nan in ka buɗe shi. Now idan mun kalla da kyau za mu ga ƙasan nan akwai explore, akwai go, akwai contribute, akwai updates, sannan akwai business. Na san wasu ba zai nuna musu business saboda mutum bai set up nashi ba. Now wannan farin da muke gani gashi nan, wannan farin shine zai nuna maka location ɗin da kake a duk inda kake a duniya. Wannan shine zai nuna maka. Now idan ka taba shi, misali yanzu idan na taba shi zai kai na asalin inda nake a yanzu haka. So nan ka taba wannan zai nuna maka asalin wurin da kake a taswira kenan gabaki ɗaya. Insha Allah ba na son bidiyon ya tsayi, za mu tsaya a haka. Insha Allah a bidiyo na gaba sai mu ƙara bayanin wasu abubuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.